Wallahi wannan. Ruwa ta yi mai kwa. Ko da ma bata yi ba. Kai ai irin barayin nan ne ai wanda iyan sun tara sun kwashe mana kuɗi ko da ma wanda ba ga ta tsaya ma wallahi ya ba kuma waya ne mu ƙara sabce mana ba wallahi ya kamata ba mu koma kawai. Baba yau fa ina faɗa ma fa dawa ta yi nama fa. Kai ta yi nama kuwa. Wallahi. Ba abun da ya bani mamaki kamar ai budurwa nan da muka an samuwa. Ai irin yaran ɓarayin gwamnatin nan ne. Kawai suna tsayanin kawai iyayen sun tara da ai. Dan mu ai budurwa ta tamu maganan wani iya ne ai ka gane yanzu kawai mu gama kawai mu je wajen tirere a hodo. Wallahi ya kamata fa yanzu mu je. Mana. Baba na ji ba na motsawa. Wallahi ni ma fa bana motsawa ba. Sannan ku da huta. Wayo! Da Allah ki mana ne. Dan Allah ba na faɗa ma ba. Kuna tunanin kun ci biya. Dan Allah. Dan Allah ki mana. To yanzu za ku ban wayoyi na ne ko? Dan Allah wai. Ai kina son su ma duka ga suna. Kada ku mance ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa domin samun bidiyon mu akwai yaushe idan muka daura.